Assalamu alaikum jama'a, ina so zan yi magana akan wannan bawan Allah. So na tashi yau naga ana ta turo min wani dan short bidiyo dinsa a Saudiya, shi kadai ana dariya. So an turo min bidiyon a matsayina na abokiyar hamayya, irin na ji daɗi ko wani abu. Amma abin da zai baka mamaki da na kalli wannan bidiyon, wallahi tallahi sai tausayin wannan bawan Allah ya kama ni. Gabaki ɗaya sai na ji zuciyata babu daɗi. Babban tunanin da ya fara zuwan min na farko a zuciyata shine na ce Allah sarki rayuwa, ku kalli wannan bawan Allah sanda yake kan ganiya suke tunanin cewa shine zai iya kasancewa a matsayin gwamnan jihar Kano, yanda kowa yayi tatirindo yake tare da shi yake a bayansa. Amma yau ku duba rayuwa, daga sanarwa an ce ba shine ya ci ba, babu kowa a tattare da shi, yana gefe yana danna waya. Allah ubangiji kadai ya san irin tunanin da yake yi a rayuwarsa ta duniya. To ni zuciyata tana da rauni. A matsayina na Murjanatu Ibrahim, ni a ganina furfura ko ta banza ce furfura ce, kuma uba ko na wane ne uba ne. Kamar yanda idan an wulakanta iyayenmu ba za mu ji daɗi ba, haka kar mu ba da goyon baya wajen wulakanta iyayen wasu. Wannan bawan Allah dama ai rayuwa ita siyasa, ko in ce kaman tata ne ko zaɓe kaman tata ne, wanda wani zai iya yin nasara wani kuma akasin haka. So dan Allah dan annabi mutane na ku tsai da zagin wannan bawan Allah da kuke yi. Mujarrabi na rayuwa babu wanda baya riska. Tunda dai Allah ya sa mun yi nasara, mun samu gwamnatin Kano ko wani abu, to dan Allah dan annabi mu daina zagin bawan Allah nan, mu kyale shi ma da mujarrabi na rayuwa wanda Allah ya dora mai na rashin nasara akan wannan zaben. Dan Allah dan annabi furfura ko ta banza ce, ya kamata mu mutunta ta. Kuma ni ma shawara ta anan shine, a gani na a matsayina na yar cikakkiyar Kano, har in dai kana so kai nasara a matsayin ka zama wani jarumi ko ka zama wani jajirtacce a garin Kano, ko kai nasarar na zama gwamnan cikin garin jihar Kano, to tabbas sai ka yi wa Kwankwasa biyayya. Wannan a zaune take, Allah ya riga ya bashi kanawa. Mu bayi ne a gurin Kwankwaso, mu ba iya masoyansa bane, bayin mu ne shi, mu bayinsa ne. Zai iya taka mu duk abin da yake so yayi. Don haka har in dai kana son zama lafiya a cikin garin Kano, sannan kana so kai atibin abin da kake so, burin ka ya cika, to wallahi sai ka yi wa Kwankwasa ladabi da biyayya. Allah ne ya bashi. Idan Allah ya ce kun fa yakun akan bawansa, babu wanda ya isa ya ce la takun. To don haka dan Allah a daina zagin wannan bawan Allah. Duk duniya ko ina akwai nasara, akwai akasin haka. Mu Allah ya riga ya bamu. Batun mu fito muna zagin wannan bawan Allah bata taso ba. Wallahi tallahi har ga Allah na tausaya mai. Kuma sanadin wannan bawan Allah da kuke gani mai suna Gawuna a gabana, wallahi ya tsani tunanin rayuwa. Kowa fa at any minute kowa ya kauce daga jikinsa, shi kadai yake yin rayuwa. Wannan wata irin duniya muke ciki a rayuwar nan ta duniya. Allah ya samu dace. Uba ne duk lalace. Bari ku in gaya muku masu yin magana akan zaben da Abba gida ya ci, har in dai gawa za ta taso daga cikin kabarinta sai tafiya, to ina gaya muku za a iya karɓar wannan mulkin da Abba gida ya ci na gwamnan jihar Kano a hannunsa. Amma har in dai mutum ya mutu kenan, to Abba ya riga ya zauna akan kujerar gwamnatinsa. Wannan maganganun da kuke yi ana ɗora ku ne don ku ji farin ciki, amma bari dai in fito muku gabaki ɗaya in warware muku komai. Sako kuke yi, Allah ya riga ya yi ikonsa. Wani bawa ya daddage tun karfinsa ya ce sai ya lalata wannan ikon nasa. Ba a shiga hurumin Ubangiji. Billahi lazi, idan kuka matsa kaɗan daga ikon Ubangiji, in aka takura ya kuga duk ba kwa maraye. Abban ya yi mulki, ko aure ne, idan uwa ka duba ka ga ƙarfin uwa da ɗanta, idan ta tsaya ta dadirce akan cewa wannan auren ba zai yiwu ba, sai ku ga Allah ya ɗauki ran uwa. Sai in gaya za a yi, ko kuma kai da ka zama ɗan kutun gayya, ka zama ciwon ido, sai Allah ya ɗauke ka, ya gaya za a yi. Shi ya halitce ka, to yayi ikonsa, kai ka dajirce akai, sai ya ɗauke ka, shikenan an huta da bala'i. To don haka Abba ya riga ya ci gwamnan Kano, Allah ya riga ya bashi. Ni magana da nake yi akan wa'ancan abokan hamayyar tamu, wanda duk wani cikakken mai hankali ɗan Kwankwasiya zai fito yayi wannan maganar. Bana jin daɗi yanda zan ga ana zagin iyayen wasu. Shin da me za su ji? Da faɗuwa za su ji, ko kuma da zagin da ake yi musu, ko kuma da rashin nasarar da za su ci? Na farko dai mutane ne sun riga sun je ɓacin rai a kansu sosai. Dole su fitar da abin da yake cikin zuciyarsu. Amma ni a matsayina na cikarkiyar yar Kwankwasiya, har in dai ina da daraja a cikin tafiyar Kwankwasiya, sannan kuma ina da wani ɓari a cikin social media nan a tafiyar Kwankwasiya, dan Allah dan annabi kar wani ɗan Kwankwasiya da ya ƙara ɗauko hoton wani abin da ya shafe su, ko kuma abin da ya shafi rayuwarsu, ya
ya zo ya yi zagi ko ya ci musu mutunci ko wani abu, ku kyale su. Wanda na san cewa ko da a ce Madugun ne zai fito yanzu ya yi magana akai abin da zai ce kenan, ku kyale su da bakin cikin ma da yake damun su kadai ya ishe su. Sannan kuma ni tausan da nake cewa abokin hamayyar mu wanda ya fada a cikin zaben Kano ya bani shine, na farko ka duba ka ga yanda mutane suka yi tatirindo suka goyi da bayansa kaza amma lokaci guda ana cewa ya faɗi duk sun zame daga cikinsa sun kyale sa. To wannan ba ma iya a kansa ba, izina ce ga kowa da kowa, ba iya kansa ba. A lokacin da ake tunanin kana da shi kai ne mutum, lokacin da baka da shi ba mutum bane ba kai. Shi yasa na kasance mai ra'ayi a cikin rayuwata ta duniya, ina da ra'ayi. Duk zagin da za su yi mana dan Allah dan Annabi ku kyale su, babba ne ko a gidan giya, mu nuna musu cewa yanzu mu ne, sannan mu nuna musu cewa mun san mutuncin kanmu, sannan mu nuna musu cewa ba mu da lokacin su, sannan mu nuna musu cewa ihu suke yi bayan hari. Ai duk mutumin da zai zo yana zagin ka kaki kula shi, tafi bata mai rai akan katanka mai. Ku daina zagin su mutane na dan Allah dan Annabi, ku kuma Allah ya ba ku zagin da za ku yi mina abokan hamayya ku yi mina, amma dan na kasance a bar tausai shikenan ba zan ji tausan wani a rayuwa ba. Kuma ko mutumin nan da ake yin magana, ni fa ina yin magana akan cewa idan ka mutunta uban wani za a mutunta ubanka, idan ka wulakanta uban wani za a wulakanta ubanka. Kuma ni a rayuwata ta duniya mutum ba shi da wutar sakani, ba shi da aljannar sakani, baka arziki, baka talautawa, baka ba da lafiya ko akasin haka. Dan haka in zan yi magana ta abin da yake raina na tsakani da Allah bil haƙi shi nake faɗi. Dan haka abin da na gani shi na faɗi, kuma abin da ya zo zuciyata shi na faɗi. Gaskiya ce duk inda take dare ta nake, ko da a ce daga wannan gaskiyar ba zan ƙara faɗin wata a rayuwata ta duniya ba, sai dai ta yi sanadiyar ajalina. To bata dame ni a rayuwar duniya ba. Tabbas ni ya bani tausayi, ko da kuwa a ce ƙarshen kuɗi shine bulgediya, ya bani tausayi. Duba da yanayi, ku duba ku gani, kowa yayi ta a kansa, amma lokaci daya ana cewa ba shi bane, kowa ya dare ya bar jikinsa. Wallahi tallahi in karuna ne kai akan zuciya sai ka ji babu daɗi a cikin rayuwar nan ta duniya. Duk duniya babu babban musifa irin ka kasance butulu. Duk wanda aka yi wa butulci ko wane ne shi sai ya ji ba daɗi. Dan haka ni zan yi yaƙi akan cewa an daina zagin kowa, mu kyale su, mun karɓa hankalin mu kwanta, rayuwar mu muke. Kuma dama ita a rayuwa in dai zaka ɗauki shawara, to duk sanda kake neman nasara, kake neman kai a tibin ɗin wani abu, ka kasance cewar ka nemi mutanen amana a tattare da kai, wanda za su yi maka abu tsakani da Allah, ba don kuɗi ba, ba don tunanin ko wani abu ba. To in ka sami irin wa'annan mutanen kwaya hudu a tattare da kai, ba gwamna ba ko president ne kai, wallahi ka sha aiki, ka ji daɗin ka a rayuwarka ta duniya. Har in dai ka sami yan amana wanda suke zama da kai dan Allah, ba dan dukiyarka ba, ba dan mulkin ka ba. Idan gaskiya ta faɗo za su tunkare ka gaba da gaba, ko za ka ce musu tun su mutu su gaya ma gaskiya, saboda ba don wani abu suke tare da kai ba, dan Allah suke tare da kai. To shine za ka ji daɗin tafiyarka. Amma a tafiyarka idan ka zuba butulu wa'anda duk don kuɗi suke son ka, wallahi tallahi nasara ma kan ma ka sa ran nasara a rayuwarka ta duniya. To don haka ku sa a ranku cewa ni fa Murja Kwankwasa nake so, Kwankwasa nake so. A yanzu idan Dr. Rabi'u Musa Kwankwasa kwata ya ebo ya tafa ya ce ku bi wannan, wallahi sai na bita. A yanzu idan Dr. Rabi'u Musa Kwankwasa ya nuna min hanya ya ce Murja budan ki ta tafiya, kar ki tsaya sai na kira ki, ba ruwa babu abinci ba komai, zan ta tafiya. Allah ya sa shi ne sanadiyar rayuwata, zan tafi har na mutu. Don haka ka sa a ranka, kole da piyota idan Kwankwasa ya kawo mana ya ce ku zaɓa ita ce shugabar ku, wallahi sai mun zaɓe ta, muna son ta. Don haka bin na gaba bin Allah. Allah ya riga ya ba Kwankwaso, ba zan daina faɗin gaskiya ba. Sannan ni Kwankwasiya ba kuɗi aka ban ba komai ba. Tun da na taso ina karama nake ƙaunar Kwankwasa ba tare da wani dalili ba, dan Allah. Taliya ba ta zaɓe, taliya ba ta zaɓe, taliya ba ta zaɓe, yan yabi. Kai, ka ji karamin ɗan tasha, ka ji karamin ɗan tasha. Yadda muka ci mulki billahi lazi tuwa ga dirran da na sake ina wucewa kuna da taliya ba ta zaɓe. Ki ƙara cewa taliya ba ta zaɓe. Na rantse da Allah sai na ce ko za wai kai dan Allah me yasa kake mun irin wannan ka gidan mu kasan nawa ne ga baki ɗaya muke ci kamar ya abale. Haba da Allah area mu ɗaya fa dan na tawo ina kanan